திகமந்தா அல்லாஹ் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வ ஆலிஹி வ ஸல்லம் யோமனாலிதின் பயாகோட்ட ரமதான் ஹிஜ்ரமந்தா அல்லாஹ் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வ ஆலிஹி வ ஸல்லம் நரிஷ்கல ரூடா தரி ஹுதுதா 40 sannan muna shida ne ko bakwai muna shida ga watan May ya 2019 da yadda Allah za mu shiga cikin tafsirin alqurani mai girma a inda muka da bara a cikin suratul baqara kafin mu shiga ba kamar yadda aka sani wata ramadana wata ne mai albarka wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace akan daure shedanu akan bude kofofin aljanna a rufe kofofin wuta har Allah ya dinga shela cewa ya baqil khair aqbil ya kai mai neman alkhairi taho ga alkhairi Allah na ainin zubo da su ya kai mai neman sharri takaita domin wata ne samun gafara Allah to wannan gafarar ba haka nan ka ake samun ta ba sai aiki kenan ana son mai yawaita ibada cikin watan Ramadana bayan azumin Ramadana da ake yi karatun Qur'ani watani na Qur'ani sharu Ramadana alladhi unzila fihi alquran shi sa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk shekara watan Ramadana malaika jibril na sauka suna musaffa tare da manzon Allah a fara daga Fatiha zuwa Nas Ramadanan karshe da manzon Allah zai bar duniya sauka bi suka yi a wannan Ramadanan tunda za bar duniya yanzu ana buƙatar Qur'ani sosai to idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jibril za su ƙara mai da hankali ga Qur'ani a cikin Ramadana to ina ga kuma dani da kuma yayi wannan sayo ta karatun Qur'ani ayo ta sadakoki da neman gafara ga Allah da sadar da alkhairi da ciyawa musamman a wannan lokaci dazan nake jin wasa a radio yau sun yi sahur da ruwan Lipton ne ko biredi babu ake yi da su a radio ba biredi ruwan Lipton kai suka sha don babu a ce ne mai za su yi ba da buɗe su ce babu sai da banda Allah ya to yana waɗannan dubbai ko miliyoyi suna nan tare da mu to wajibi ne kowanne a cikin mu ya tallafa na kusa da shi matsalar mu shine mukan ce masu kudi a'a shi alqurani ba inda yace masu kudi kada yake shiga aljanna cewa lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ba za ku samu zamantuwa masu bin Allah ba sai idan kuna cewa shi abin da kuke so waye ba sa aljanna cikin mu babu ashe kenan cikin ido ake tsawuriya ko da mutum ɗaya zaka iya ba abincin goda baki ko abincin sahur ko da mutum ɗaya ne kada ka raina ba shi ke baka tallafa idan kake ba mutum ɗaya ne ba mutum biyu wace ba mutum uku sai ka kowa ya samu wadata ina ba ta fahimci wannan wajibi ne mu kokarin samu yardan Allah wannan wadana ba mu sani ba kila ita ce ta ƙarshe a rayuwar mu mu sani ba gudana muke tafsirin da su bara yau babu su kai ko jiya da magruba ko mutum ne mutum jiya a gonmu kuma jiya da safe lahi shi lau ya gama shirye komai za a fara azumi yau ashe ba da shi za yau to ka amfani da damar da ka samu kar ka ce da gudu Allah ya kai mu fadi noman rago kenan an gane a'a abinda ke a hannu yanzu ka amfani da shi kada ka raina Allah bai raina an fashe na karatu har Allah ya bin wasu bayi yake da suke cewa wallazina la yajiduna illa juhudahum wanda ba su ma da abin da za su bada amma cikin wahala da kokarin nasu da zai dan taro sai a bada to zaman tashi kwanan ne ka saba gafara Allah Allah ya mana gafara amin kuma mu yawa ta addu'a mun saba daga samu ke cikin yanzu ko mu kawo ya sani me shi rashin tsaro tababarewa tsaro kowa san da wannan wannan tababarewa tsaron gobara ne daga teku na ganin ki Allah so addu'a shine babban makamin mu ga wannan matsala ta yi menene tababarewa tsaro idan muka yi tsaro mai addu'a in muka yi gudu baki mai addu'a in muna cikin azumi na addu'a mun karanta Qur'ani ni na imani ga Allah
inda kowanne cikin mu zai addu'a sau daya a cikin wannan wata akan mutsalatsa wannan hakkashin watan na imani Allah Allah sai yayi mana mutsala insha Allah in Allah so ya yarda so dan menene mutsalar tsoro ta shafi kowa da kowa in za su dauke ka ba su lasa tumba ba shin ka dan PDP ne ko ko dan APC ne za su tambaya ko ki ga su ba bindila me su kuwa su yi ka ko kuma a tare ka a hanya ba za ce to ina ɗan ABC suke kuku yi nan ɗan PDP kuku zo mutu ba wannan kowa za ta yi da shi to shi sa wajibi na kan kowanne cikin mu ya sanya wannan kwallo cikin addu'a Allah ya yi mana sanai ta gwamnati muna kira gare ta kullum tana cewa tana kashe kuɗi akan tsaro abin da ke ake bukata ga gwamnati shine ta canza salo domin idan ka biyo ta hanya ba ta bullewa sai mene ne sai ta canza ta hanya yadda su masu laifin ai canza salo suke ko ba kana madewa to ita ma gwamnati ta tsaron ta canza strategy sun fi mu sanin strategies na samun security a canza a jarraba wal Allah Allah ya sa a dace kuma a ƙara sa himma da kaimi kuma kowa da ke gwamnati ya yadda cewa ku tsala tsaro domin in ba kowa ne ya yadda ba to ba za a hada mu kowa a magance abun ba in wannan gina kuma matsala wannan gina ba matsala ka shige nan wanda ke gina matsala shine zai da wadawo a kowa ya dawo ya tuba ga Allah kowa ya yadda akwai matsala idan kai gane matsalar ka to sanin maganin ba zai wahala ba insha Allah ta'ala so gwamnati ta ƙara ninka ainihin himma da take yi duk abin da za ta yi idan ba tsaro wallahi kin manna ne a ka gina hanya mai kyau ana doki mutane a hanya wa zai bi hanya ka ganya ta mutu ka gina makarantu masu kyau da asibitoci an zo a dare guda an kona su an kashe kowa ina amfanin ginin da aka yi so duk abin da gwamnati za ta yi babu tsaro wallahi kin manna ne so a mai da hankali wajen tsaro din nan a ƙara mai da hankali a zaunar da masana tsaron a ga wa juna gaskiya keke da keke ba murafin ci kasar nan da ta muce a gudu tare a tsira tare bayan nan muna ba gwamnati shawara ma'aikatan tsaro 'yan sanda ne sojoji ne civil defense ne ko ma wane ne duk wanda aka tabbata an bashi training na amfani da makami to duk laihin da yayi a gwamnatance kada a kore shi aiki ana ji wannan sosai duk wanda yayi amfani da makami duk laihin da zai gwamnati kada ta kore shi aiki domin koren shi bala'i ne idan mutum ya iya sarrafa makami ka kore shi ba da su sake nan ba ka ga ba fensho ba gratuity zai koma hopeless mana bai da future dama mai laifi ne mai zai yanzu sai ya nemi masu laifi a halaka da su wannan shi ne abin da ke cikin ƙasa ne gwamnati ta sani ba ta sani mun ga mata wanda suke cikin daji ina suke sarrafa manyan makami wa koya musu irin yanan waɗancan da ake kora ne ko a yadda ko ba a yadda ba wani da an kore shi zai samu frustration sai ya koma fashi da makami masu laifi sun karu wani ya koma zai yan ta'adda yana koya musu da ake sarrafa makami sanar bai shalbashi masu laifi sun karu so muna ba gwamnati shawara duk yadda wani ma'aikacin ta mai amfani da makami ya laifi kada a kore shi amma ya hukunci mai tsanani daurin shekara goma ne shekara ashirin ne talatin ne ba laifi yana daure bai iya cutar da kowa an fahimci wannan karatu ko ko a za a wuce mai albashi ne a koma albashin shi koma rabi ko a rage mai rank amma dai kada a dismissal ne shi wallahi ni na san mutumin da aka kore shi a soja kamar ya zautu yake cewa shi wallahi da zai samu shiga boko haram gobe sai ya shiga yake faɗi ƙarara ana ta bashi haƙuri ana ta lallashe shi Allah ya taimaka idan ka samu ka tura shi karatu kasan waje ya sai da can kasan waje inda ba tura shi ba to muna ba gudu shara gaskiya magana kenan ba mu ce kada a labartar da ma'aikacin tsaro ba amma koren shi bala'i ne gara a ɗaure shi wata shekara 20 shekara 10 wa rage mai duk abin da za a yi a mai yana da ƙarshen gwamnati ana lura da shi
ba zai zama to ainihin menene hadari ga kasa ba. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya shirye da mu shi na addini. Za mu tashi insha Allah ta'ala kan aya ta 186 a cikin suratul baqara. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya وإذا سألك عبادي عني وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. الله أكبر. كما يدعى كسامي تفسير مباصر مجيو بي أكي أهانكي كفي أسانو سنو فانا نيسا بما هدف تفسيري شيني متى نيسا قاني مي الله كي نفي ma'anar da ke dauke da ilimomin da ke kunshi a cikin ayoyin alqurani mai girma ba wai ai sauri a gama ba wannan shi yasa tafsirin abana ma zai fidi na baya ma tsawaita bayani domin wannan shine kaidar malaman tafsiri wajen malaman tafsiri idan ka zo yi malamin tafsiri yana tafsirin alam nashra yayi minti 15 yana ma tafsirin ta in ka dawo bayan wata daya to sai minti 30 yana ma tafsirin ta in ka dawo bayan wata daya sai minti 45 yana ma tafsirin ta domin shi ilimin alqurani kullun karuwa yake kuma bai raguwa kuma bai karewa ina ma dan fice wannan kuma balle muna cikin sura da tafi kowace tsawo suratul baqara ta fi yawan ayoyi ta fi tsawo ka san ta tsoro sai ganta akwai ta da ainihin yawan ayoyi amma ba tsawo kuma suratul shu'ara tana da ayoyi 226 amma ba ta da tsawo suratul ma'ida mai aya 120 ta fi da tsawo ta ba zan fashi wannan amma ita baqara ta hada duka ne ga yawan ayoyi ga kuma tsawon ainihin karatun da fata Allah ya sa mu dace sai Allah subhanahu wataala bayan da gama magana kan wato ma'ana magana azumi cewa an zada kuma dalilin da ya sa aka farlanta azumi a watan ramadana sai ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan bayina suka tambaye ka dangane da ni ne kusa nake ujibu da'watad da'i idza da'a ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni falyastajibu li su nemi amsawa ta an ga karatu wal yu'minu bi
su imani da ni la'allahum yashurun ko su sa samu menene shari'a malaman tafsiri suka ce tambaya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi shin Allah mu kusa yake in zamu kira shi mu kira sai kasa kasa koko nesa yake in zamu kira shi ba rage murya yadda zai ji sai Allah ce wa idza salaka ibadi anni idan bayina suka tambaye ka dangane da ni an gane karatu fa inni qaribun ni kusa nake tambayoyin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqurani idan qurani zai bada ansa sai ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul yas'alunaka 'anil mahid qul huwa 'azzan yas'alunaka 'anil yatama yas'alunaka 'anil anfal qul anfal lillahi wa rasul duka na zuwa da sigar yas'alunaka ne amma ban da wannan ita ce wai za su alaka dai kenan na biyu kuma ita ce kadai ba ta da qul duk sauran ya rasulullah suna tambayar ka dangane da haila ce musu ka haila kazanta ne suna tambayar ka dangane da marayu ka ce ku kyauta musu amma nan sai ce wai za su alaka ibadi anni idan bayina suka tambaye ka dangane da ni sai ya ce qulwa sai ce fa ni qareemu ni kusa nake me yasa dan ya nuna yadda kusancin Allah yake da bayinsa ba ma kowa zakarinsu da shi an gani karatu yau idan kana son ganin gwamna sai ka kama kawai da wa kila commissioner kila protocol kila menene director kila permanent director kila temporary director ko an gani kana son ganin shugaban kasa sai ka kama kawai da wani in kana son ganin sarkin garin kuma dole sai ka kama kawai da menene fadawa amma shi Allah ba ka kama kawai da kowa sai ce idan sa alaka ibadi anni fa inni qareebun kusa nake kusancin Allah ga bayinsa kusanci ne kala biyu na farko Allah na kusa da dukkan halittunsa ta hanyar ya san inda suke yana ganin su ba abin da ya boya gare shi ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب اليه من حبل الوريد يسر القاف شي مو كارش لا متن مون في كوسغاري شي في دا عينين ديجه وينزا ديجه ديك وين غا باكو ديجه انا ونوم با تا الله في كوسا كبي دون ديجه تو كوسنتي الله دك باين ساكيكي تو كوسنتي نبيو shine kusancin Allah ga bayinsa na ƙwarai an gane innallaha ma'al ladina taqaw wal ladina Allah na tare da masu tsoron Allah masu kyautatawa kusanci ce ta musamman wannan yana tare da su ta hanyar zai taimake su zai dafa musu zai tabince su to sai sa ce fa inni qareebun ni kusa nake